To wai TikTok ina za ka da mu ne kana kashe wannan wutar kunnan wannan alhikima ko so ke faɗa ma ainihin gindinta. Rigimar da ake yi mana. Auto. Kai kowa fa ya sani ne zama da munafiki gwar zama da barawo in tururuwa ta lalacewa sai ta kama yin gashi dan Allah alhikima ka faɗa min hawa nawa kai mata. Ina nufin mota mana. Allah wata ranka wallahi. Ga wuta. To ko mota ma ba ta san iya hawan da kai mata ba balantana budurwa wato idan kamar siki tun da shin ta yana hannunka. Duniya mana. Auto. Ba ita yasa a gaban shi ba amma zan fede muku buri har wutsiya ku saurara ku ji abin da yake cewa. Saboda haka Adamu wannan maganar nake so na maka bayani. Amma a kokarin da ma bayani ka fahimta. Kace kana neman rayuwata yanzu haka duk inda ka ganni za ka yi ajali na abin da ka gaya min kenan a WhatsApp gashi na. Alƙur'an ƙarya kake. Kyale shi iya dan gwamnati ku da ma shi waye da zai ajalin shi a daura kashi ko bata igiya. Ga wuta. To kana ina alhikima ai iya ruwa fidda kai samun yadda ka da doke sa a shiga ruwa fito lafiya. Kuma fa haka ne. To kana ina alhikima albashirinka a yau in ya kashe banza ba azumi ba diyya tunda kai ne ka fara cewa ba shi da hankali. Kwarai da gaske haka ne. To bari an faɗa ma in ka ji mutum na tsoron kira yayi laifi ne shi kuma wawa bai san sanda ba sai ya kone. Kuma fa haka ne. To ai na shiga ban dauka ba ta bi da barawo ka faɗo daga sama ka faɗa rijiya. Ga wuta. Kai dan Allah jama'a ku tayi lissafi dan kai akai hula kunne samu da kan ice lokacin da iwaya da yi ba cikin haicin yi. Kuma fa haka ne. Sannan ya ƙara fitowa social media ya ce a mai uzuri baya cikin haicin yi. Kuma fa haka ne. Shi ne kuma yanzu ka ɗauko maganar da baya cikin haicin yi kuma magana da shi kuma shi ne yanzu aka hujja da ita. Ga wuta. Amma ila ka manta ba a shari'a da wanda ba shi da hankali. Kuma fa haka ne. Ko so kake ka ce mana lafiyar shi kalau yanzu ka ce abin sharri ne. Ga wuta. To alhikima wannan karan ka faɗi wannan wasan Adam ya zango uban basira to in dai ka cewa ya fita cewa zai kashe ka to kai da abin da ya faɗa gaskiya ne. Tabbas da gaske ne. To alhikima wannan karan hikima ka ta kare kai ka buga wasan kai ka faɗi Adam zango uban basira. Sarki Allah ka raba mu da sharrin makiya ko me muka yi ka daɗa mana Jakar oba. Yawwa ɗan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.